Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu sannan barkanku da ƙara saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato NDC News Live TV. Hakika tabbas a yau mun zo da sharhi na shirin fim ɗin Labarina, wanda a halin yanzu shirin fim ɗin Labarina ya ɗau sabon salo fiye da yadda ba a tunani. Tabbas kafin a saki shirin fim ɗin Labarina wasu da dama sun daɗe suna cece-kuce suna sharhi a kan cewar za a koya wa matasa da dama ta'addanci a cikin shirin fim ɗin Labarina, sai dai kash! Shirin fim ɗin ya ba wa kowa mamaki. Ganin yadda shirin fim ɗin ya ɗau salo mai matuƙar ban mamaki, salo ne wanda za ka tabbatar da cewa an shirya yadda za a wayar da kan al'umma musamman ta ɓangaren tsaro a cikin shirin fim ɗin na Labarina. Amma a cikin wannan tasha tamu daga farko har ƙarshe ku biyo mu domin jin ta yadda za ku tabbatar da cewa shirin fim ɗin Labarina sabon salo ne, domin kuwa zai wayar da kai kuma zai ilmantar, zai faɗakar, zai nishaɗantar, zai wa'azantar. Shirin fim ɗin na Labarina ya ɗau salo da dama ko kuma mu ce ya ɗau salo ɓangare-ɓangare daban-daban da ya danganci ɓangaren rashin lafiyar tsaro da kuma ɓangaren soyayya da kuma ɓangaren ƙunci, ɓangaren jin daɗi da jarabawa da warwarar jarabawa da yadda haƙuri yake kai mutum a rayuwa. Tabbas idan ka ɗauki shirin fim ɗin Labarina na yanzu za ka tabbatar da cewa manyan gwarazan daraktoci sun tsaya sun yi bincike, sun yi tace domin a tabbatarwa da mutane cewa shirin fim ne wanda za a tsara shi domin ya faɗakar kamar yadda suka sanar kuma ya ilmantar kamar yadda suka faɗa. Domin kuwa in ka ɗau tarihin soyayyar Ƙosau da Godiya, shiri ne wanda za ka tabbatar da cewa tabbas dukkanin abin da kake so kar ka sake ka sa damuwa a ranka ko kuma kar ka sake ka sare dukkanin yadda abin nan ya kai ga ƙyanka a rayuwa. Sai dai soyayyar da Ƙosau yake yi wa Godiya a cikin shirin fim ɗin na Labarina da kuma duba da yanayin tsaka mai wuya da 'yan wato ko mu ce 'yan bindiga ko kidnapping suke yi a yanayin idan sun kama mutum a yadda muke gani a zahirance, to shirin fim ɗin ya ɗauko hanyar da zai kai ka inda za ka tabbatar da ga yadda za ka yi ka bi hanyoyin wajen kuɓuta daga hannun su waɗannan mutane 'yan kidnapping ɗin. Tabbas shahararrun daraktoci ko kuma mu ce shahararrun producers waɗanda suka ƙirƙiri wannan fim ɗin da shi kanshi marubucin shirin fim ɗin na Labarina, tabbas a wannan karon ya shirya domin faɗakarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa. Mai sauraro kar ka manta, kar ka sha'afa kuma kar ka sa ranka a damuwa, kana cikin tashar tamu ne ta NDC News Live TV, wanda muke ƙoƙari gurin yi muku sharhi a kan fina-finai da kuma sha'ani na rayuwa da kuma 'yan siyasa fiye da yadda ba a tunani. Tom, ku ci gaba da kasancewa da mu kuma ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta NDC News Live TV domin samun mafi akasarin abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. NDC News Live TV tashar ku ce, NDC News Live TV tashar ku ce, ku ci gaba da bibiyar mu. Tom, shirin fim ɗin Labarina, duk wanda ya san shirin fim ɗin Labarina na Malam Aminu Saira, duk wanda ya kalli shirin fim ɗin tun daga farko har ƙarshe zai tabbatar da cewa shiri ne da ya tsaya kuma ya dakata gurin ya tabbatar da yadda zai ilmantar da jama'a da faɗakarwa da ilmantarwa da wa'azantarwa fiye da yadda ba a tunani a cikin shirin fim ɗin. Domin kuwa a halin yanzu duk wanda yake kallon shirin fim ɗin Labarina ƙagara yake ranar Juma'a ta gaba ta yi domin ya ga me zai wakana ko kuma me zai faru a cikin shirin fim ɗin. Musamman ma ganin yadda a halin yanzu aka shiga cikin wani ƙaƙa-na-ƙayi, domin kuwa tabbatar da kama zaki abu ne mai matuƙar wahala ko kuma ce abu ne mai matuƙar wuya. Idan ba ku manta ba a season ɗin da ya gabata ba wannan week ɗin ba, domin kuwa zaki ya yi kiran waya inda yake tabbatarwa da cewa za su taho wani camp su koma can da zama domin kuwa akwai 'yan uwansu da suke a can. To tabbas hakan ya nuna ma cewa ɓangare-ɓangare ne na 'yan kidnapping, domin kuwa idan ka tsinci kanka a nan wataran za ka iya tsintar kanka a nan gurin. Tom, a cikin shirin fim ɗin dai za ka tabbatar da cewa Habu ya shiga cikin tsaka mai wuya fiye da yadda ba a tunani, domin kuwa a halin yanzu har ya rasa rayuwarsa a cikin shirin fim ɗin wato na Labarina. Sai dai mu ce tabbas idan ka tsaya ka natsu ba ka sa a ranka cewa fim kake kalla ba, wani ilimi za ka ɗauka a cikin shirin fim ɗin, to tabbas za ka ɗauki ilmuka da dama kuma ilmuka daban-daban a cikin shirin fim ɗin na Labarina, musamman ɓangaren yadda aka ɗauki abun ɓangaren wajen tsaro da kuma yanayin yadda manyanmu suke ƙoƙari gurin ɗaukar mataki a ɓangaren tsaron da kuma hanyoyin da ake bi a ɗau mataki a ɓangaren tsaron. Mafi akasarin mutane abubuwan da yake faruwa da su shi ne da zarar an ce an yi kidnapping, duk da dai Allah ne yake ɗorawa, sai ka ga ana yunƙuri na ƙin sanar da jami'ai ko kuma ana ta ƙaƙa-na-ƙayin yadda za a yi a haɗa kuɗi a fara tura wa jami'ai a fara tura wa 'yan kidnapping. To tabbas hakan kamar gagarumar matsala ce gurin turawa
wato 'yan kidnapping kuɗi. Da zarar ka tura wa 'yan kidnapping ko 'yan bandit kuɗi, ƙoƙarinsu shi ne gobe wa za su ɗauka ko jibi wa za su ɗauka. Domin kuwa matsawar kana biyan kuɗi to sun ringa ɗauka kenan kamar kai ne lokacin da kake kasuwa. In dai har za ka sayar da abu wanda ya fi tafiya to shi fa za ka fi siyowa a gurin da kake sayar da kayayyakinka. To tabbas kar ka manta su ma sana'a suka ɗauki harkar kidnapping. Tabbas idan har ba mu tsaya mun faɗakar da kanmu, mun ilmantar da kanmu akan abubuwan da suke faruwa ba, to haƙiƙanin gaskiya an ci gaba da ba wa waɗannan mutanen 'yan uwanmu kuɗi, domin kuwa 'yan uwanmu ne su ma musulmai. Wani saɓanin fahimta aka samu suka girgice inda suke ganin kamar suna kan daidai, alhalin kuma ba sa kan daidai. Kar ka manta NDC News Live TV tasha ce da take faɗakarwa da ilmantarwa gami da wa'azantarwa. Hakika tabbaci idan har lokacin da za ka kalli shirin fim ɗin Labarina, za ka sa a ranka cewa za ka kalli wani abu da zai ilmantar da kai ko kuma zai faɗakar da kai. Za ka ɗauki darussuka da dama ko mu ce darasi daban-daban a cikin shirin fim ɗin. Domin kuwa shirin fim ɗin ya tsaya tsaf domin ya ilmantar da ku, ya faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku. Ku kasance da mu a koda yaushe kuma ku ci gaba da bibiyar mu domin samun muhimman bayanai. NDC News Live TV tashar ku ce.